Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan channel ɗin mai albarka mai suna Aminci Tech TV. Ku kasance da Aminci Tech TV, za mu dinga nishaɗantar da ku da shirye-shirye masu inganci. Don Allah, wannan ne farkon zuwa ka a cikin wannan channel ɗin, danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa ce za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Don Allah, ka ɗin min share domin yan uwa da abokan arziki kowa ya samu. Yau babban application ɗin da muka kawo muku shine wanda na san kun daɗe ba ga irin wannan application din ba, saboda tsabagen application din nan ba kowa san shi ba, wani ma baya son ka sani saboda baƙin ciki ka sani zai iya amfanar da kai. To yanzu dai zamu nuna muku application din nan kai tsaye ba tare da mun yi wannan ba. Kaga da dama da har dariya zan ɗaya gilgaje saboda farin cikin na tuna da wannan application din mai kyau. Shi wannan application din kamar yadda kake gani, kamar yadda dai zamu yi muku bayani, shi application din nan zai ƙara ma zaƙin murya idan kana karatu ko kana waka, amma an kai ɗauka ta cikin shi zaka ji ya ƙara ma, zaka iya yin waka ta cikin shi amma babu kiɗa. Amma Allah da bidiyon mu na gaba za mu kawo muku application ɗin da za ku rera waka ta ciki, rap music, waka dai mai daɗi dai da kuka sani za ku rera ta hanya mai sauki, kuma sannan ba tare da kun yi amfani da ta ba. Gurin ɗora kiɗan ne kawai za ku yi amfani da data, za ta ita ma ba ta wuce 5 MB ba zuwa 2 MB. amma wannan da mun kawo muku wanda za ku karatu ne ba tare da kiɗa ba, kuma sannan za mu nuna muku pro ɗin shi. Amma na farko, abu mafi muhimmanci, sai ka je ka shiga cikin play store ɗinka. Za mu dubo play store, yau kamar yadda kuke gani ga play store ɗin mu nan, mun shiga cikin play store ya gama sacin ya bude, sai mu zo nan da kuke gani da karanta search for app, sai ka zo nan ka rubuta Tunmi. za mu ije muku link ɗin wannan app ɗin a description ɗin bidiyo in ba ka son ka sha wahala a yanzu haka. Idan kana kallon bidiyon nan sai ka danna kullum description, kawai ka je ka ɗauki link ɗin shi kai tsaye, sai ka je ka tare da shi. Ga shi nan dai suna application ɗin Tunmi, bara mu sa Tunmi. Dole mu cire abubuwan nan. Tuni kamar yadda kuke gani mun rubuta Tunmi, ga shi nan ya fito Tunmi app, ya fito mana nan, ga shi nan yana tashin, sai mun jira ya gama, sai mu tura sama. kun ga wannan nan da arm yake kan, to shi ne za ka dangwala cikin shi, da ka je ka zo ka yi install ka kula da nan gaba da megabyte ɗin shi 7 ne da MB 6, sai ka zo ka yi install ɗin shi. Yana satan ba wani daɗewa zai ba, saboda shi nan na tabbata ba shi da wani matsala. Bara mu inda cikin shi yake, in ka lura nan lokacin da kana ɗauka ne ka kunna nan wannan recording kana ɗauka, nan kuma bayan ka gama ɗauka za ka je ka yi downloading ɗin kiɗan da kake so ka samu. Idan kana son kiɗa kenan dai ka haɗa shi da Google account ɗinka. Nan kuma da kuke gani bayan ka gama ɗauka ne, nan za a ƙara zaƙin murya, nan za ka ƙara zaƙin murya shi ya ƙaru, ko kuma ka rage nan sama ƙaran murya ko ƙaran kiɗa. Wanda kuke gani ya kun gama, kuna son ka shiga website ɗin su ɗaya, ga sunan nan wurin fitin ne ga sunan da dama, amma wannan ba asalin dubu a cikin wannan application ɗin. Wannan poster ne ita suka nuna mana, amma a gaskiya ya su nuna mana cikin wani abu, ko sun sa mana hoto ne. Ga shi nan Tunmi ɗin ya gama yana installing. Na haɗa da wani mutum da a cikin wannan ɗin mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ce za mu daga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Sai ka zo ka ga inda irin mai taɓa, ya ka zo ka yi open ɗin shi. Zarar ka yi open ɗin shi zai nuna man kai allow ɗin shi, ka yadda. in nuna mai kai allow ka yadda, mun yi allow.
kamar idan ka zuwa ka ba nan da kuke ganin ka cire notification ɗin shi na farko. To za mu jira ya buɗe mana. Mun ji nuna muku shi application ne ka zo ka rubuta nan paste, ka danna paste sai ka zo ka danna allow. Shi kenan ka zo ka danna allow. Shi application nan da dama da za mu ɗan yi maku bidiyo da shi ka ga inda bidiyon nan zai ƙayatar da mu. Amma abin da ya ba damar da za mu yi bidiyo, abin da ya babu damar da za mu yi bidiyo yanzu, za mu yi recording ɗin muryar mu a cikin shi saboda muna ɗauka kasan kuma ba haɗa recording cikin recording. Amma dai za mu gwada, bara mu tsayar da bidiyon nan sai mu zo yi muku recording ɗin shi. Kuma mun yi recording ko mu bude bidiyon recording.